shine by writing one. Ka haskaka da rubutu. Rubuta yau domin ka haskaka gobe. To shi wannan rubutu darasi na rubutu wato wanda mai taken shine by writing, ka haskaka da rubutu, shine za a koya ma rubutu ne domin ya zamanto ka haskaka da shi gobe, ma'ana gobenka ta mu'amalolinka na yau da kullum. Kuma babban amfanin koyon rubutu shine ka iya tura saƙo ta hanyar rubutu, ko kuma ka karɓi saƙo ta hanyar in an rubuto ma ka karanta. Abin da ya fi kowanne muhimmanci wurin koyon rubutu shine a English shine mutum ya san haruffan English gaba ɗayansu. To a wannan darasin za mu koyi haruffan English, muka ce English letters akwai S a nan 26. English letters wato haruffan Turanci guda 26 ne. To kuma a cikin 26 ɗin nan akwai vowels wato wasla, su kuma guda 5 ne. To waslan nan guda 5 a cikin wannan haruffan na Turanci ga su nan kowanne na ja musu layi a ƙarƙashinsa. Yawwa, na ja musu layi a ƙarƙashinsu, sannan kuma zan karanta su a jere. Yadda na karanta su ɗin nan a haka suke, kuma yana da kyau mutum ya haddace su a jere, saboda a can gaba akwai ɗaya daga cikin amfani da wannan haddace sun a jere zai yi, shine wurin yin amfani da dictionary. Zan koya yadda za ka yi amfani da su waɗannan haruffan idan ka yi su a haddace, idan ka haddace su kamar yadda suke a jere. Don haka zan fara karanta su, sannan kuma zan karanta su da waƙar da ake so mutum ya haddace su. Na farko ga shi nan A, kuma kan in manta kowanne akwai babban baƙinsa da ƙaramin baƙinsa, shi yasa na yi su a jere. Ba sai na ce A babba da A ƙarama ba, kawai ta farkon ita ce babban baƙi, ta biyun ita ce ƙaramin baƙi. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. To don mutum ya haddace, ga shi nan zan ɗauke shi, mutum ya maimaita wannan waƙar zai fi saurin haddace shi. Ya maimaita waƙa aƙalla sau 12. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. To wannan sai mutum ya maimaita wannan aƙalla ba ƙasar ba sau 12 wannan waƙar. Zai ji in Allah ya so yadda ya haddace. Sannan idan ya gama, write this 12 times. Idan ka gama maimaita wannan harufan da ka san su, da manyan baƙi da ƙananan baƙi, to sai ka rubuta su, ka kwafi wannan abin da na yi sau 12. Point out the vowels, kuma ka fito min waɗanne ne wasla, kamar yadda na faɗa, waɗanne ne wasla a cikinsu. Sai ka ɗau hoton sai ka turo min domin in sa hannu. Sannan kuma wannan manyan baƙin, amfanin manyan baƙi da ƙananan baƙi duk a haɗe zan faɗa a yanzu, shine babban baƙi wato
ana amfani da shi wurin fara rubutu, fara jimla a rubutu. Idan mutum zai fara jimla a rubutu, misali zai ce assalamu alaikum. Kun ga assalamu alaikum inda Hausa ne zai fara da A ne, to ba zai fara da ƙaramar A ba, zai fara da A ne babbar A, maimakon ya fara da ƙaramar A. Sannan kuma in ya zo yana so ya rubuta sunansa ko sunan wani, in sunan misali Barau ne, zai fara da ga Barau zai fara da B babba ne, ba zai sa B ƙarama ba. Idan kuma sunan Amina ne, ba zai fara da A ƙarama ba, zai fara da A babba ne. To haka zalika duk wani suna da yake suna in za a yi amfani da shi a cikin rubutu, ba a rubuta shi da ƙaramin baƙi, sai dai a rubuta shi da babban baƙi. To da fatan shi ma an gane wannan darasi ɗin, sai a darasi na gaba za mu ɗora bayanin sautin da ke jikin waɗannan haruffa ɗin. Amma kar a manta ya zamanto a yi wannan aikin, a maimaita wannan aikin, wannan ne zai sa mutum ya zama ya sami kyakkyawan tushe na iya rubutu da Turanci.